kallonmu barkamu da haka kuma sannu mu da sake saduwa a wani sabon shirin na dan matasa shirin dake nazarin al'amuran da suka shafi rayuwar matasa kalubalen su da kuma gudunmuwar da suke bayarwa ga cigaban al'umma yau a shirin namu na wannan mako muna tare ne da wasu baki ƴan mata waɗanda kuma suka sadaukar da lokacin su da abubuwan da suke gudanarwa na rayuwa suka dukufa wajen yawo makarantu da kauyuka da gidajen al'umma domin fadakar da mata game da abin da ya shafi abubuwan da suke ya shafi jinin al'ada musamman a wannan wata na Mayu inda duniya take bikin ranar fadakar da mata game da abubuwan da ya kamata su gudanar domin tsaftace kansu da kare kansu daga cututtuka da ake samu daga shi wannan jini na al'ada da kuma tattaunawa da wayar da kan jama'a game da yadda za su rika tallafawa matansu da ƴaƴansu ƴan mata a gidaje da makarantu don su samu saukin kula da kansu a wannan lokaci ko kuma a duk lokacin da suke jinin al'ada. Ina tare da Hauwa Musa Babaji daga kungiyar ta Teens Care Foundation da kuma Mary Poloma wanda ita ma ta fito daga tata kungiyar ta Poloma's Initiative for Health and Education wanda suke wayar da kan mata a unguwanni makarantu da gidaje. Ni ne Abba Abubakar Yakubu jagoran shirin. Poloma Babaji muna muku barka da zuwa shirin don matasa. Gode. Kuma kun ji gabatarwa ta dangane da abubuwan da kuke gudanarwa. Amma za mu so mu fara jin menene jinin al'ada da ake magana akai sannan kuma mu zo mu ji muhimmancin bikin ranar Babaji. To jinin al'ada dai kowa ya sani al'ada abu ne wanda tunda aka ce al'ada ma wanda bai kasance jini ne na ɗabi'a da yake zuwa kowace ƴa mace da yake zuwa kowace mace a wata a cikin kwana 28 akwai kwana 5 din da mace tana yi tana al'ada wasu suna wucewa wasu kuma ba sa kaiwa amma yanda aka daidaita shi ana so jinin al'ada yayi kaman wata 5 shine inda mace da kwana 5 inda mace da ta samu ta zubar da dattin da yake cikin ta ko kuma wasu cututtukan da suke cikin ta dai ta hanyar jinin. To menene muhimmancin ware rana guda ta yin wannan hidima da duniya yanzu ta mai da hankali akai? An aje wannan rana musamman saboda mata wanda suke tsakanin lokacin da za su iya aihuwa kenan. To ƴan mata da mata suna yin wannan jinin ne saboda yanda za su iya samun juna biyu. To shi an ware wannan rana saboda yanda mutane suke sukan mata ko kuma irin tsangwaman da mata da kuma champi da ake yi wa mata masu yin al'ada da wani abubuwa dai wanda yake faruwa a cikin al'umma yake cikin yawai abin da ya shafi mata a cikin al'umman su. An wani wannan rana ta 28 a watan Mayu saboda kwana 20 ran 28 din nan shine ranan da mace lokacin kowace kwana 28 ana tana zubar da jini na kwana 5. To watan Mayu kuma shine wata na biyar. To shine aka juyi abin ya dawo wata na biyar kwana na 28 wata na biyar yawa. To shi yasa ake wannan ake bikin wannan rana saboda a nuna wa mata su ma ana sane da irin gogwaro da kalubalanta da suke fuskanta a rayuwa. Poloma, kina ganin menene muhimmancin yin wannan biki? Menene yasa dole sai an ware wata rana don yin bikin mata masu jinin al'ada? To gaskiya yana da muhimmanci sosai domin zai saka mata su san an san mene yake damun su. Mutane da su san ashe yarinya na ga abinda take fama da shi ni ban sani ba, domin akwai baba in ka tambaye baba kan ma zai ce maka duk wannan abubuwan shi daga ya tashi ya je shago duk wannan abubuwan bai sani ba. Amma in an satin ranan da an ce okay an cire dan ayi maganan wannan mace za ta san akan cewa ashe ana mutunta mu ma ashe ma an san muna fasin wannan abinda yake damun mu da kaman ba wanda ya gane. So gaskiya yana da muhimmanci sosai kuma mu ma yana saka mu farin ciki sosai. Ana shigo watan kowa duk wani activist zaka lena nan dai ko a social media ko
ko magana haka dai ana fitowa ana nan ana kan magana dan a ga ma kowace mace an san meye ne take going through na menene taken bikin wannan rana kamar team da duniya ta ware domin mayar da hankali akai na lura kamar ana kokari a nuna cewa lallai kowace mace tana da haƙƙin a kula da ita a wannan lokaci na jinin al'ada menene zaki kara akai Hauwa to wannan ranan an a turanci aka ce we are committed akan kowa da kowa ya kamata ya sa hannu ya jajirce saboda ayi fada ne a wayar da kai akan sha'anin jinin al'ada to an ce kowa dai sa hannu ba wai mata kadai da suke yin al'ada ba hatta maza hatta gwamnati iyaye da kowaye zai sa hannu ko kuma zai jajirce saboda zai bada gudummawan shi akan ayi yaki da wannan irin tsangwama da mata da kyama da ake da mata suke Poloma initiative me yasa ta shiga cikin wannan gurgurmayan Okay ya shiga wannan gurgurmayan domin shine abin da muke yi duk wani abin da yake kula da lafiyar mace da kuma makarantanta shine abin da Poloma initiative yake yi so shine abin da ya saka muna tsome a ciki duk wani abin da ya shafi mace da lafiyanta da ko aifuwa ko me muna nan a ciki me yasa kuke ganin ya kamata a zo kafafun watsa labarai a ƙara wayar da kan jama'a akai domin mutane da yawa ma basu san duka abubuwan nan ba akwai mata da yawa da suka fara al'adan su maman su bata jawo su jiki ta gaya musu okay in kina girma fa kika kai a shekara 13 zaki fara ganin wani abu in kin ga abun nan ki zo ki gaya mun ko kuma a wayar mata da kai tun daga lokacin ma in kin fara ganin abu haka ga yanda zaki ga abun da zaki saka ga abubuwan da ba zaki ba a namiji ke da namiji kun rabu abubuwa da yawa da ya kamata yaran su sani so shine abun da ya saka koma waye tun ba ga iyaye ba ke uwa ke ne kika san yarinyan ki sosai ke kika san yanda zaki mata magana kuma in ke ne kike ga mata ba za ta ji kunya ba amma da shike mu wani lokaci kafin mu penetrate ma a cikin community muna wahala domin yaran ba za su so su ga mana mene yake tafiya ba so nan ma muna sake kiran iyaye har da baba da mama kowa ya tashi yayi aikin sa da kyau domin duk wani koyarwa daga gida yake farawa Hauwa Babaji menene kungiyar ku take yi a wannan bangare kamar yadda ta yi bayani a nata bangaren ga kalubalen da suke fuskanta ya kuke samun damar kutsawa makarantu da gidaje da unguwannin jama'a a irin wannan lokaci domin ku ga cewa kun fadakar da al'umma ta yadda za su fahimci cewa kuskure ne barin ya a karan kanta ba ta da an jawo ta jiki an ilmantar da ita ba kuskure ne a bata ta nemi audigar tsare ko tsaftace jikinta a kowane wata da sauransu menene irin naku kalubale to dama dai organization dinmu aikin ta don yara ne wanda suke daga shekara 11 zuwa 19 ka san a lokacin nan yaro yake bukatan a nuna masa so kulawa kuma a nuna masa yanda idan ya tashi rayuwar shi na gaba abubuwan da zai zo nan gaba to tun yaran suna kanana mukan fara musu magana akan jinin al'ada idan mun tashi zamu in makaranta ne dole ne mun je mu gurin headmaster makarantar mun masa bayani akan cewa muna so mu shigo makarantar nan don mu wayar ma yara ko mata ko kuma mu ce a hada mana matan da mazan da mu wayar musu da kai akan idan akan shi jinin al'ada da musu mukan iya ware mata wani lokacin kuma da mu hada hadda matan da mazan mu musu saboda mazan su ma su san cewa ya kamata haƙƙin su ne su kare wa mutuncin iya mace ehento idan muka shiga da mu yi ma yaran bayani akan jinin al'ada mu fada musu yanda yake zuwa da kwanakin da yake zuwa da in kin ganshi bai zo ba ya kamata ki je asibiti saboda baki da lafiya idan dai bai zo a cikin kwana 28 din nan ba in kuma ya zo amma ya wuce kwanakin dai kai kwana 11 12 13 da a ce to a je asibiti abubuwan da muke yi kenan now to bayanin kawai kuke zuwa musu da shi ko kuma kukan ba su tallafi kamar yadda naga wasu kungiyoyin yi har da sabulai da ita fadin da tissue da sauransu da ake bayarwa ko kuma kukan ba su muna ba su fadin in muka ba su da mu nuna musu yanda za su saka shi fadin yanda ba rai staining ba saboda ba kowa bane kuma yake da karfin fadin
mukan je da reusable pad wanda zaka iya sakawa wani lokacin mukan je da shi a wanke sai mu nuna musu kuma mun a hakan inda da mun ka ga za mu shiga kamar makaranta irin kauye-kauyen nan ne mukan je da tsumma saboda su bara su san yanda za su yi bara su samu fadin ba saboda tsadan sa yayi yawa so da mu je mu da tsumma mu nuna musu yanda za su saka yanda bare bata musu jikin su bada kuma awanni nawa ake so ya zauna a jikinki bare bata miki jiki ba sai mu koya musu yanda za su saka mu koya musu yanda za su wanke dai kuma yanda za su tsaftace jikin su ma idan suna yin al'adun gaba ɗaya Poloma dazu kin yi magana a game da yadda iyaye ya kamata su jawo ƴaƴan su ciki wani kuma tallafi ya kamata iyaye maza da ƴan uwa maza su baiwa ƴaƴan uwan su mata domin samun saukin sayan wannan shi audigar mata da yanzu kuke korafin cewa yana tsada da su da gaske yana tsada yana da tsada sosai fa yana da tsada domin ina ga fa daga 200 ne aka fara sayen shi ne yanzu kuma list kudin da ana sayarwa shine 550 to kuma ba kowa bane zai iya samun 550 din nan kuma ko ka saya ma bai kai guda 8 a ciki ba so an ce kuma ana canjawa so bibbiyu in kana yin kwana 5 kaga wannan fatin ba zai sheku sai dan kana yin ko kwana 2 ko kwana 3 nan ma kuma sai dan baka canjawa often so muna kira dai su iyaye maza da shike sun san yaron su kan ji kunyan tambaya in ka tashi kai ko wani wata ko ka je ka saya in kuma kai kana jin kunya ka ba ma mamanta kudi ta saya ko kuma ka ba ma yarinyan da sisters din ta kudi su je su saya fa sai ba ma babban na gidan a ce a ta soyo guda hudu ta soyo guda biyar tunda dai ko wani juyin wata ba sa iya tambaya yaron su kan ji kunya za su ga kamar a'a yanzu babana zai sani yaya na zai sani kai kuma yaya kai ma haka ka taimaka ma kanwanka a ka taimaka ma yarinyan ne bonka tunda kai yaya ne ma za ka iya zuwa ka soyo ma kanwanka ka bata waɗannan abubuwa ne mace take bukata a lokacin da take wannan jinin al'ada wanda ake kira sanitary product ne ko menene kuke kira shi menstrual product ko zaki iya ƙara gaya wa matan mu na gida abubuwan da ya kamata su tanada ko su tanadar wa ƴar su a lokacin da take jinin al'ada musamman waɗanda yanzu ne suke shiga shekarun farawa to abinda dan fara magana wa iyaye saboda ya kamata ka zamo iya su zama kusa da yaran su idan har sun ga yarinya mata kai shekara 10 kai tara ma daga shekara 9 ya kamata kusancinki tsakaninki da yarki ya zama na musamman zaki nuna mata cewa ana yin jinin al'adan nan dole ne kuma dole ne mace ta yi saboda idan har kika faɗa mata tun tana karama idan har ta tashi ta girman abun bare razana ta ba saboda an riga da an faɗa mata idan yarinya ki tazo ta same ki tana jinin al'ada ko kuma ta fara jinin al'ada abin da ya kamata ki fara ki kwantar mata da hankali kuma ki nuna mata cewa wannan abin da take yin fa wanda normal ne kowace mace tana yi idan aka faɗa mata haka to hankalin ta zai dan kwanta sai kuma a bata kulawa na musamman na abinci ko kuma dan wani abin da daidai gina jiki abinci ma shi ma ya shafi kwalawa ki eh har da kwalawa in kana dan zuba da yi wannan dan to sai menene kuma sai kuma pad din kanshi wanda ake cewa menstrual product ko ba a bata pad ba idan bamu da karfi saboda yawanci mutane ba su da karfi da a wata da su cire 550 kudin shinkafa ma bai ishe gida ba ina da a samu a cire wannan kawai dan jinin al'ada idan tsumma ne ki tabbatar kin aje mata tsumma ko kin babbata tsummokar da za ta yi amfani da su in part ne an aje mata part dinta wanda tana ganin jinin ya zo mata ta san yanda za ta fara sai kuma a ilmantar da ita kan yanda za ta wanke dole ne idan kina al'ada ki zama kina yawan wanke hannunki ta shiga in ta shiga banɗaki ta wanke hannunta a samu ruwa magudana wanda yake gudana wanda saboda tana wanke jikinta ita ma ba za ta ji kyaman abun ku wani wannan ba yana wucewa in aka sama mata ruwa sai a kwantar mata da hankalin nan dai kwantar da hankalin shi ne ake bukata da a ci abu mai kyau gaskiya to ba dama za mu dawo kan wannan batu kwanaki kin yi wani rubutu a shafinki na zauren sada zumunta na Facebook inda kika ja hankalin maza da iyaye wajen taimakawa masu jinin al'ada din ko zaki dan ƙara wayar mana da kai akan abin da yasa kika wannan rubutu nayi rubutun nan ne saboda abun ya dan faru da ni ne na je shago ni da kanwata akwai ranar mun je shago kuma muna buƙatan pad din a lokacin da muka je sai muka ga maza ne a jere a shagon
irin da yamman nan su wasu suna zanne wasu suna tsaye to sai muka ji kunyan sayan fadin dan a lokacin ma wani har sigari yana sha a gurin to kuma kasan a shagon ya saya kuma bai ji kunyan saya ba ya tsaya a bakin shago yana sha mu kuma da muka je da muka ga dun maza ne sai muka ji kunya sai na mika mata kudin nace ta taimaka ta saya mana sai tace ita wallahi ba za ta iya saya ba tana jin kunya ita ma to a haka ba mu saya ba tace mu bari sai da daddare mu zo mu saya saboda ba wanda dai ga fiskan mu kuma ya san me muka zo saya idan saboda yanzu idan ka lura ma idan ka je shago idan mai shago ka je gurin shi ma ba za a fada mishi cewa ba za ka fada da karfi bai dai ka je gaban shi kusa kusa ehen kana ce mishi na zo a bani pad to in ka ce mishi he ka mika mishi kudi he je shi ma gefe he ya dunkule ya baka wato abin da ya fara zama wani abun kunya abun kunya yawa abun kunya kuma abun kyama kuma idan har maza suka gani a lokacin an mika wa mace pad sun ringa kallon ta kenan he ka ce wanda ko zubar da ciki da ta yi ko wani abu ne ni ban sani ba to abin da nayi magana akan post din nan kenan kuma sai nace me yasa kungiyoyi suke ba wa mutane maganin da sai hana su daukan ciki kuma ko kuma su ba su wani protection din da dai hana su daukan ciki bayan wannan ra'ayin ka ne in ka so da kai in ka so kuma ba za kai ba amma menstruation din nan jinin al'adan nan shi dole ne mace ta yi dole ne ya kamata a dinga taimakawa yara mata da pad din da za su yi amfani da shi Poloma kina ganin ya kamata a dinga taimaka yaya mata da kyautar pad daga kungiyoyi ko kuma mutane da ya kamata a ce suna da hali da za su iya ba da wannan gudunmawa eh ya kamata don mata da yawa ma sun shiga hali da yawa halin da bai yi da kyau don neman yanda za su kula da kansu a dan kudin bauda a na dan vaseline ko kuma cream da take sha ko kuma shi sanitary pad din so ina gani gaskiya yana da kyau sosai mu ba zamu iya ba su kullun ba amma dalilin da muke haka shine dan mu kiyaye su daga kama wasu cututtukan da zai zo ya same su a gaba domin kwanan nan akwai wata yarinyar mu dai wanda muka rasa akan toilet infection din nan dan rashin sani dan rashin kula ba ta san yanda za ta yi ba rashin ilimi da wayewa ashe abin ya ta cinta a ciki da aka bude cikin ta ma da doctors sun suka kallen da ko ina yayi baki sun rufe kawai basu ma yi aikin ba so gaskiya muna kiran mutane muna kiran iyaye muna kiran yayuna muna kiran teachers na makaranta mu dinga koya ma yaran nan ko ba raka iya ba su kullun ba ka nuna musu yanda za su kula da kansu in za su yi amfani da wanda za su samu a gida na'am musamman tsaftar jiki eh tsaftan jiki shine babba na'am idan kun je makarantu ziyara ko gidaje ko kauyuka me kuke gaya musu musamman kamar yadda ake magana akan muhimmancin tsaftar nan menene ya kamata mace ta yi ta tsaftace jikinta a lokacin da take al'ada da bayan ta kamala to mukan fara kamar yadda muka fada dazu muna fara kwantar musu da hankali tukunna san cewa abun nan fa ba laifi bane cuta ne kamar dattin cikin jikinka ne kake zubarwa to mukan fada musu haka dan mu kwantar musu da hankali sai kuma mu fada musu musamman waɗanda suke kauyuka mukan ce musu idan fa mace tana al'ada tana buƙatar kulawa a bata kulawa musamman akwai kauyukan da ba ruwa dole sai da ruwan nan mace da ta samu ta wanke ruwa mai tsafta ta wanke al'adanta idan ma ruwan bai da tsafta ma dattin da iya komawa cikin jikinta har ya jawo mata cututtukan da nan gaba da azo ana tattunta gogor ana gogor mayan yanda da ai a kare ta yawa to da mu faɗa musu haka musamman ma ruwa da kuma tsaftan abinda suke sakawa don tare jinin al'ada kaman tsumman baraka ga yarinya dai baraka ganta ta zo ta shanya shi ba saboda tana jin kunya to mukan ce musu ya kamata abun nan rana dan dake shi kadan in cika wanke rana ya dake shi saboda ya za a cire wannan kunyan ne da fargabar da mata ke yi idan suna jinin al'ada yanda kawai da a cire wannan kunyan shine dukan mu mujajirce da mu masu al'ada da su mazan da ba sa al'adan ya kamata dukan mu jajirce mu kawar da wannan kunya da tsoro da tsangwaman da muke wa mace da take yin al'ada idan mun yi to shikenan Poloma lokacin da kika fara jinin al'ada kin fuskanci irin wannan kyama ko tsangwama yaya al'ada ya fara zuwa miki ya kika yi to gaskiya da ya fara zuwa mun kam na ji tsoro sosai domin ranan da na fara gani ma pantin kawai ya sadda shi ne domin ina gani kaman kai abun yana da kiyama ga yanda dai kawai yake ni karan kaina na kiyamunci yanda abun yake kuma da shike
ban sani ba tuntuni da shike wanda muna the same peer group ne take ga mu ita ma bata gane abun ba ita ma ta misleading ina domin ta saka ne har part ina kwalli daya ya kare domin ta ce mun zaki gani ki saka abuki ni kuma in saka har na zo ni na developing rashes haka dan wahala eh so gaskiya ya kamata iyaye kan su dinga ga kada yarinya ta koyi abu daga wurin peer groups din ta fara ji daga bakin mamanta daga bakin mamanta fim ba haka ba peer groups din suna misleading mutum suwa peer groups din ne wanda shekarun su kamar kawaye kamar kawaye wanda da suna tashi tare eh suna tashin su tare sai a sa ido to menene kalubale da kuke ganin cewa ya kamata gwamnati da al'umma da sauran jama'a su sa hannu domin a ga an kawar da shi daga abin da ya shafi shi jinin al'ada to ainihin kalubalen da yanzu mata mu muke samu lokacin fuskanta lokacin al'ada shine shi wannan abun da damu dan amfani da shi dan tara al'adan namu kaman part din da muka magana audigan matan yana da tsada a kasuwa dan me 550 ma ake sayarwa kuma guda 8 ne ko 7 ne a cikin wani to bare ishe yarinya ta yi amfani da shi ba to muna kira ne ga gwamnati su sa hannu idan ma akwai wani haraji ko haraji ne da ake sawa akan wannan kayan a taimaka a cire harajin da ake sawa tallafin da zai sauƙaƙe farashi eh kuma su ma gwamnatin su sa hannu da sauran kungiyoyi duk a je a sa hannu a roƙi gwamnati akan a rage kuɗin a ƙara tallafi kenan a ƙara tallafi a rage kuɗin sosai in ma 500 ake tunda 500 ake sai yanzu ina laifin a dada shi 200 ko 300 kaga gwamnati ta taimaka sosai so iyaye ma ya kamata su sa ido su ringa siya wa yaran su ba yanda ka iya ne ba yanda za ta yi idan kuma tana amfani da tsun wannan sosai dai zo ya jawo mata cuta kafin ta gama ma dole ne ma sai kuraje sun fito mata a jikin ta idan dai ta yi using din tsun ma lokacin Poloma irin wannan lokaci na bikin ranar kula da tsaftar mata masu al'ada waɗanne abubuwa ne ya hau kan kungiyoyi irin naku na su yi domin ilmantar da jama'a yanzu dai ga kungiyoyi biyu da kuke wakilta sun yi bayan nan na san kuma kun shiga gari kun yi wasu abubuwa menene hakkin da ke kan sauran kungiyoyi masu irin wannan tunani irin naku su yi domin ƙara yada ilimin ga jama'a to ni dai ina ga in kana da zuciya irin na taimako wannan hakki ne wanda Allah ya saka maka a zuciyanka domin ba kowa bane yake iya yin irin wannan aikin akwai wanda suna yin aikin don kuɗi don wani abu amma in dai kana tunanin tallaka baka da komai amma kana tunanin yanda zaka isar da taimako ma yara mata to gaskiya ya kamata tun kana nan da rai ka yi shi so muna kiran duka kungiyoyin nan wanda suna irin aikin mu kada mu zamo jikin mu ya mutu dan bamu da kuɗi dan wani abu ko baka da kuɗin ba da fatsin ka dinga ilmantar da jama'a akan yanda za su kula da kansu shi kuma Allah da ya san yanda zuciyanka yake zai bude maka kofa kuma ya baka abin da kake bukata yanzu idan ana so a baku taimako ko gudunmawa ne da za ku ci gaba da raba ɗan mata da yara kanana masu tasowa a irin wannan lokaci na ko kuma a lokacin jinin al'ada ta ya za a isa gare ku da iya samu a shafukan na sada zumunta wato Facebook saboda mun fi mu'amala da Facebook din sosai ni ina amfani da Hauwa Musa Babaji ita kuma tana amfani da Poloma okay to idan an same mu ta nan kuma menene da iya mana magana sai kuma za ku iya karban tallafi insha Allah da mu iya karban tallafi kuma za mu iya haduwa gaba daya mu yi abun mu kama kusa an ce sai in an nema wasu kan bayar kamar gwamnati da mukarrabanta kun taba isa kun kai ku kokon baranku domin su taimaka muku ko kuna shirin yin haka nan gaba eh to muna shirin yin haka kuma muna kaiwa amma ko mun kai ma ba a sauraron mu gaskiya kenan eh ya kamata ku kare kira to muna kira ga gwamnati in muka je mu dan Allah su fara sauraron mu saboda ko mun kai leta mun roka mun ci a hada mu da wani ko a hada mu da wani bara a fada bara a ma fefan ma da muka kai wata ran in mun ƙara koma da mu samu ma ya bata Poloma menene naki jin hankali gaskiya ina kira mata su fito su ma su yi siyasa domin yanzu an samu representative a House of Assembly ina gani duk wannan abubuwan ta riga da ta san me muke bukata ta riga da ta san ciwon mace in mun je mu dai ita ba ta ce ba za ta gamu ba so gaskiya ina jan hankalin mata akan cewa mu fito mu yi siyasa mu samu representative a duka offices din nan wato kuna ganin idan da akwai manyan jami'an gwamnati mata da za ku iya kai kukan ku wajen su
zasu iya sa baki sosai taimaka. To kuma wani naku kokarin ku kuma kuke kuna shirin sai kira siyasan ne ko kuma muna shiri a makarantu ko muna shiri na wani matakin kike kai yanzu a karatu? To ina da degree na Na gama ina butun kasa yanzu. Na'am. To kuma Poloma fa? Eh ni ma degree ne a political science. To Allah ya taimake mu kuma Allah ya bada sa'a. Amin. Masu kallamu nan shirin don matasa ya kawo karshe kun da ji irin gudummawa da waɗannan ƴan mata ke bayarwa ta fuskar wayar da kai taimakawa kannansu da ƴan uwa na makwabta da na gari wajen ganin cewa sun fahimci muhimmancin tsaftace jiki a lokacin jinin al'ada da kuma kiran da suka yi gwamnati da masu hannu da shuni da sauran jama'a su rika taimakawa kungiyoyin irin nasu domin ganin cewa an samu irin tallafin da ake bukata wajen bayar da gudunmawa da za a raba a makarantu da kuma gidaje. Gwamnati an yi kira da a bada tallafi ga abubuwan da suka shafi audugar mata domin ta samu sauki, su ma masu jinin al'ada su samu saukin saya a gidaje da kuma kasuwanni. Abba Abubakar, ya ku muke cewa mu tara makon zuwa dangane da wani sabon shirin sai a jira.